har mun zo mun kai wani zamani a yanzu nan in an ka buɗe kafofin labarai social media in kika buɗe ba abin da kike gani sai in yaran mata ƙanana da tsiraicinsu da komai duka me ya kawo haka saboda rashin watan nasiha da tarbiyya a gida da yake ya kamata mu ba 'ya'yanmu kisa mu da muke da shi a rayuwa a yanzu nan duk hanyar da zaki bi samu lokaci ki zauna da ke da yarki yi mata nasiha idan kika ga ta rika salulan da ke tun da an ka haife ki baki taɓa riƙewa ba sai kika ga ta riƙe wajibi ne akan ki wance zo ki zauna ina kika samu wannan salula waye baki wannan salula hatta sutura in kika ga ta sa sutura wanda ke ba ke kika dinka mata ba wajibi ne akan ki ajiye ta ki tambaye ta ina kika samu wannan sutura saboda kada ki manta gobe kiyama da ke da ita da ku tsaya gaban Allah ranar tashin alkiyama